firgici da tsoron da ake game da su kai ya bayyana. Sannan ku kuma talakawa wallahi ku sa zuciyarku a sanyi. Babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buharin in ya hau irin yadda ya samu kasar a dagwalgwale sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya kara mata giya ta yi gaba ba. Kadan komi ba saboda rudanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da kasar take ciki. Amma mu abin da muke fata shine mutane irinsu in sun hau za su hana barna ta ci gaba. To matukar aka samu barna aka tsai da ita daga inda aka same ta, to in Allah ya so an sanya dan ba dangane da gyara, ana sa rai gyara zai biyo baya. Domin idan gobara ta kama wuta a gida, me ake fata? A yi marmaza a kashe ta kafin ta raunata gidan. Idan ta raunata gidan, in aka zo baki ɗayan kayan gidan sun ƙone, gidan kuma sai an sake gina wani. Idan ku iya abin da ta ci in aka tashi gyaran da za a yi kaɗan ne daga inda ta tsaya. To abin da muke fata kenan, bawan Allah nan in Allah shi ya ɗauka ya ba, mu sai mun taya shi da addu'a, sai kuma mun taya shi da haƙuri, kuma mu sani da cewa ko shi ɗin ne sai an shekara da shekaru wuta ƙasar nan bata gyaru ba, ruwan harkar ƙasar nan bai gyaru ba, saboda na daga cikin matsalar hukumomin ƙasar irin nepa da water board shine wasu tsofaffin kuraye ne da wasu tsofaffin jiragen ruwa waɗanda sun riɓe a gabar teku, su ba a janye su ba, su kuma in sabo yazo zai sauke kaya ba za su bashi guri ba. To kaga ba a daɗe ba a sauke kaya ba. Saboda haka ya kamata mutanen ƙasar nan su faɗaka. Babu shakka hukumar nepa tana cike da wasu tsofaffin kuraye ne waɗanda jiya yau duk sanda aka zo su ɗin ne suna nan. Haka idan har ba revolution za a yi na tacewa da tantance duk wani tsohon burgu da duk wata tsohuwar kura da duk wani muzuru mai ci ba bismillah ba, wallahi al'azimi kasar ba za ta gyaru ba. Saboda haka al'ummar mu kusan haka, don kada gobe ku dawo kuna zargin mu cewa ai su malam ne suka ce mu zaɓi suwa ne, ga su nan mun zaɓe su har yanzu ba su tsina na komai da komai ba. To sa'an nan su kuma 'yan takarar da suka dogara da wasu matasa waɗanda za su ainihin yi musu satar akwati, abin da nake cewa waɗannan matasan kai canku kuma ƙalubalenku, me yasa wannan ɗan takarar bai ɗibo ƙannan shi da 'ya'yan shi ya saka a cikin ku ba? Me yasa ranar zaɓe yake kwashe 'ya'yan shi da matan shi su bar anguwar?